danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ɗanbala ka gujewa duniya, Ɗanbala kan ta saka ka a hauya, ka bijire ka zan mai ƙiriniya, yaushe Ɗanbala ya burudin duniya, kowanne layi duk an san shi gaba ɗaya. Halayensa sun yi muni bai ɗaya, kullum faɗa karawa ce ta ganta Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Hausawa? ya garin ne E karo. Ya gari? Kai. Yaushe a gari mutumin nan? Ya jama'a? Lafiya. Ana gari? Wallahi. Sai ya gida? Lafiya kalau. Ya jama'a? Lafiya kalau wallahi tallahi. Wallahi kin ga yanzu nan muka duro garin nan. shigowa kenan Yanzu nan. Shi ne muka same ku a nan kenan. Ya rabawa ba. Wala da tasira kun ci haka. Karki zagiyar bawa nan fa. Wai dalla ina Ɗanbala ne. Ɗanbala dab. Ɗanbala labari ne mai tsayi. Ai Ɗanbala faɗa ma. Ɗanbala ya rikice ya addabi kowa a garin nan. Hatta gidansu yanzu mai gidan Ɗanbala ya jazo bala'i an zo za a babbaka gidan. Mai gidan ya zo ya ce su tayi su bar gidan karkaf. Ko kwana ba su yi ba a ranar. Babansu ya tattara kaya suka bar gidan sun koma can bayan gari. Yanzu haka nan daga ganin ma ni ma jiran shi nake. Ɗanbala yanzu ba ta daina wannan sasanci nata ba. Ai ba zai daina ba. Mai hali zai canza ne. Gaskiya ya kamata mu neme ta duk inda take. Domin an dade ba da ya kamata sai ta ji tasiri wallahi. Ka gaban magana na ban magana Ɗanbala ni yanzu mu je ka zazzage da kakka mu ga me ka zo da shi. Allah Wani ke ci wallahi. akwai kpomo ai. Akwai kpomo. To shikenan yanzu bara mu je mu yi wanka mu dawo. Yanzu bari mu shiga gida. A to ko baka zo ba ma ni zan. Karki damu. Hausawa. Bara mu je mu dawo. Wannan daga gani ya zo da kaya mun nan wallahi yana shiga zan je ko ba sama ba na zan ji ko me zo da gida tun na zan da kan zata ba. Dan Allah yaushe Ɗanbala ya burudin duniya, Amma ta adan gari. kowanne layi Ai in dai kina da ni ba ki da matsala. Wallahi ba ki da matsala. To ai duk garin nan ba wanda bai san ni ba. Wallahi yanzu ma wannan ya tura min message wai za mu yi wani meeting an jima. To kin san da ke suna da harƙalla da babana ne Aminu Dogo. Suna harƙalla da yanzu dai tunda mun gama wannan sabgar da ke tunda ai ga number ki nake samu. Na baka sai kai ce. Gashi nan ai ba damuwa mana. Kin fa cancanta ne fa dole fa ina ganin kala ki fa na san fa za fa ki da irin mu fa. Mu ƴaƴan halaza wannan kowa ina ganin kala ki naga daidai mu ce. Ka ji daɗin haɗuwa da kai. Yanzu shine yanzu muka fita sai dora ki akan keke napep zuwa da daddare zan kira ki kinga sai mu haɗu sai a yi abubuwan da za a yi in ma shopping za mu je a yi abinda da ya kamata da a yi. Ha ba kan fake da mu fa in dai fa kina da ni fa aikin kin gama wallahi kin gama. Shikenan ba da mu je ka kai ni na wannan. Okay to shikenan ba da mu zuwa da sai mu wannan mu. halayensa sun yi muni bai ɗaya, kullum faɗa mahaifinsa yake ta yi, ya dawo hanya don ya guje wa laulayi. ga mami a rinta sauna yauwa da gida. Da Allah nan lada ne zaka kai ta. Ok, to ba mana da daidai ina. To da Kin sami nawa za baka? 500 za ba. Allah ka bude ta fa hankali fa karfa ka dan shiga gada-gadan nan ka gane fa dan kada wannan kamar ka dauki gwamna ne. Okay to sai mu ga da gida. Let's go! Yeah! Ɗanbala What? Hey! What's happening? We drinking tonight? Ɗanbala kan ta saka ka a hauya, kullum faɗa mahaifinsa yake ta yi, ya dawo hanya don ya guje wa laulayi. Mama na. Allah mama na kina kauna ta mama na. Yanzu da wancan tsoron da lawa zai sai mu wannan abun nan. Amma ke da kina kauna ta
Ni fa ka daina wannan abin da kake ba mahaifinka ne. Me yasa kake yin haka? Mama amma ya san fa sabgar rayuwar na amma ya dinga shiga rayuwar mu lokacin mu ma ba za mu yi mu daina fa shi ba ya san me aikata bayan. Duk da haka dai ni fa na sani fa ya fi mu gaskiya kawai ina taki gaskiya ne nake masa. Amma ni ba na son abin da kake masa. Amma mama ni yanzu mama ni wallahi na so samu ne wallahi na aura mun wannan rai fim wallahi. Wace yar fim kenan? Wallahi wannan zifiritin bane wallahi ina son to wallahi. Ni dai ka ja bakin ka shiru ba yanzu ba. Ba yanzu za ka yi aure ba. Ko wanda zan yi shiru amma kin san ni ba wallahi to zan yi shiru din. Dan bala kan ta saka ka a hauya. Ka bijire ka. Salamu alaikum, salamu alaikum. Amu alaikum. Sanda Kai? Kai ba magana nake ma ba? Ai kai na san da zuwa. Oke dama baka ganni ba. Ai ban kula da Kina sai ko magana kuke ta yi, kuna ta surutu. Surutu kuke ba? magana muke yi. To wa ma ya baka wannan? To bakin ciki kake ina ruwanka? Lemo da buredin mai ka tambaye ni ai bani tun da baka sai mun baka bari mana in sha abu nan wala. Me kauna ta ta sai mun. Ni rasa wanda zan sawa ido sai kai. To ba ka buredin ka haike. Ni ma zaka ba? Ba wani abu duk wannan laifin mamanka ne, duk laifin ki ne. In an yi yaro magana ba kya so. In an gaya mar gaskiya ke ba kya so ke daure mar gindi. kai din ne ai fada ne da kai. Ba wani fada ba kya so a gaya mar gaskiya kawai. Kai hakuri. Kaga abin da ka dawo mu ko? Kana faɗi abin da yake gaya mu a kanka. Shi bai siya mun ba amma ya zo ya gani amma ya sa ido a kansa. In ba bakin ciki yake ba me yake da ni wallahi ni an fata gure ma wallahi ni fita ba zama. Zo babana ina maka magana kana tafiya. Dan bala ka gujewa duniya biyan shi sai ya da na sani hatta tarbiya ba ita ba kuma tausayi ƙarshen dan bala sai ya da na sani. Ita ne ta yi wani shiga cikin mana kawai. A'a mu shiga ciki daga nan din ya isa mun samu matsala da baban su muna riga zai iya biyo na ma. Allah. Balele. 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 Yaushe dawa. Yau muka dawo da safe. A can na gani a bakin hanya. Ni garko gidan? Ni na koya Allah. Bari uba tare da zuwa. Dambala. Kaje raba haya. Akwai alhaji dubo yau. Kai dole ba. Dambala. Akwai labari. Labari mai dimi mika kawo wannan yau. Allah kin san mun je Ibadan can. Akwai yan mata manya. Kai ya sa. Allah. Wata za mu ne. Billahi da mana. Amma akwai wani takura mana. Akwai wani tiger da muka gama kafawa nan. Idan muka gama cin kananan mu sai mu yi wani Ibadan. Mu ma muna cikin tiger. Aba ai dole. Ai furu uba yanzu ta kafu. Dambala. What? Allah dambala sani ai. Ewa kwa. Dole ai buru uba ta da du. Allah. Ga ni ga kai ga sani mu. Aba ai bala'i ya daɗu. Aba ai yan garin ne su. Har malam Mustapha na bayan layi din nan. Shi ya sa min ido. Har da yanzu tana sa miki ido. Har ya hago ba fa. Ki sire musu mu ko guru. Gab muke da mu kulle ko mu je fayi ruwa. Shi ya kusa mutuwa amma abin wannan wai ba labari ne. Har yanzu yana haka din. To dan yara ba an baka ganda ba za ka gani a garin nan. Kai mu anan ba zai. Baba wallahi babban amini na ne da. Karo mama. Dan Yarbawa. Karo. Yaushe a kai? Wallahi da su da safe lafiya kalo. Ya shagamu. Maman Yabo ya ce yana gaida kai. Ina ansawa ya su biyo dunfa. Duka suna lafiya suna gaise ka. Sannu. Lafiya lo. Ai mama kin san ni da dan Yarba amana ne ai. Ana tare. Amana ne. Dole yana dawowa guri na fara zuwa. Dole. Guri na ai. Ya haka ne. In ji da dan Yarba ai amana ne. Akwai amana ana tare. Yarbawa warti ande wani. Mama ba mu jin Fulansi yayi. Yarbanci ne muna ji. Fulatancin ne. Dama ai ban so ku ji ba. An ce wala fulfulde ne ana cewa ko? Haka. Ba Fulansi.
yanzu abin da mama mu bari mu dan zagaya nan ƙasa mama ko si fulani ji mama yanzu bari mu dan je nan ƙasa dan bala ka gujewa duniya dan bala ka ta saka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa